alaikum, barkanmu da wannan lokaci. To ya komai da komai, zan yi bidiyo a game da yadda ake participating a Wluck, wato wannan sabon airdrop da ke ƙarƙashin blockchain na Renec. Da farko in wannan ne farkon ziyaranka wannan tashar namu, sai ka yi mana subscribing, ka danna mana liking. To da farko ba tare da ɓata lokaci ba, ga yadda ake participating. In ka zo wallet naka sai ka taɓa wannan alamar searching ɗin nan, wannan alamar searching ɗin nan, in ka taɓa shi zan ajiye link na shi airdrop ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyon, sai ka zo in kai copy nasa sai ka zo kai pasting nasa a nan. In kai pasting haka, to in ya nuna maka haka zai nuna maka connect wallet, sai ka danna connect. In ka danna connect wallet sai ka danna approve ɗin nan, yawwa in ka danna approve da yake babu gas fee a ciki nan sai mu danna gasless transaction, wannan gasless sai ka kunna sa sai ka danna haka, sai mu danna wannan. Yawwa zai ɗan ƙirga lokaci, da yake in akwai Renec ɗin a cikin account namu ba zai ɓata lokaci haka ba. Ga shi nan yana searching. Yana searching sai mu ɗan jira shi. Yawwa to duk da ma ya nuna kaman akwai alaman matsalar network, to idan ya nuna maka haka sai ka danna your referral ɗin nan. In ka danna nan kai ma za ka ƙirƙiri referral code naka, za ka ƙirƙiri referral code naka a nan ka saka in kana so ka gayyaci mutane kenan. To yadda ake claiming na shi airdrop ɗin shi ne za ka zo nan wajen, in ka zo nan sai ka danna claim ɗin nan, da yake dole sai mutum ya yi KYC, kuma na bidiyo ne yadda ake KYC. In ka danna KYC za ka danna claim. Wannan coins ɗin nasu ma ya fara yin daraja sosai, ya fara yin daraja, sai mutane su yi participating domin su amfana ɗin. So gaskiya ana samun alheri sosai da shi, kai ma sai ka yi inviting na mutanenka, akwai features da yawa a cikinsa. Ku duba fa yanayin yadda ake samun reward, wani har ya samu Renec 5,000 da wani abu. Ga shi nan dai ana ta samun alheri sosai da shi, sai mutum ya yi, to Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.